mabiya bayan su da kada su kuskure su yarda da wani sakamako in je ba daga INEC yake ba. A Gadin Jawad, Madobi Local Government, jam'iyyar NNPP na jagorantar APC da ƙuri'a 1,191 sannan APC da 627. A sararin Gezawa kuwa kamar Hunkwasiya Reporters suka saka, NNPP ta wuce APC da ƙuri'a 456. Haka zalika a Hunguwar Albaswad, NNP ta wuce APC da ƙuri'a 2,171. A Ward ɗin Gaya Gudu kuwa APC ta jagoranci NNPP da ƙuri'a 245. Still dai a wani ward a Gaya, APC ta jagoranci NNP da ƙuri'a 187. A Kaba Local Government, APC ta jagoranci NNP da ƙuri'a 256. A Mahaukaci Ward, APC ta jagoranci NNP da ƙuri'a 55, sannan NNP tana da 47. Su da ƴan kwasiya sun ce ba wai shaci faɗi suka faɗi nambobi ba, bi suka yi ward ga ma da takardun nan kuna gani da stamp ɗin ana kai suka faɗo nambobin su. Amma fa kada ku manta da cewa wannan fa ward ne ba wai local government ɗin bane baki ɗaya. Kuma sannan ba INEC ta faɗi wannan sakamakon da bakinta ba. Amma dai abinda na sani shine a duka sakamakon da nake gani abba gida ne da kuma gawuna suke jagoranta. Allah ya ba mu nagari, Allah samu dace.